dan Allah ka tsaya kalli wannan bidiyon har karshe ka tsaya kalla akan bidiyon wannan yarinya abin take yi gashi nan bidiyon take yi da kanta bidiyon take yi wa kanta da kanta tana magana tana kanta da kanta bidiyon kuma wai a ce ba ta da laifi wallahi al'umma ku yi musu adalci wannan abin da yake faruwa ba wai laifin shi bane shi ita ma mai laifi saboda wa'annan bidiyoyin ga su nan ta bangaren da suka fito wai ta yi masa a matsayin tana gudun wai kai ya saki. In namiji ya taba ki zaki ciki ko hannunki in ya taba zaki ciki abin da aka gaya mana kenan tana da mun fara kai shekara irin 12 haka kai inna lillahi irin karyan da aka mana a yaranta shikenan ni da kawai na daga gaya mana haka mama ta gaya mana sa gaya mana Sunday school cewa in namiji ya taba ki zaki ciki muka ga na maza namiji ba guduwa muke yi ba shikenan fa sai akwai rana to in ka isa maka zo kusa da mu lokacin cin ko yayana ne ya kira ni zai aike ni guduwa zan yi fara kukanci ni ba na so ba zan je bai dina mun magana mama ta dare ta ce wani irin drama ne tana kwallo a gidanta a sha ruɗe mu shi yanzu lokacin a makaranta to a makaranta mai da muke zama mace da miji ne akan benci ake zama wata na za a sa namiji a tsakiyar mata guda biyu kukunan ku biyu kuma na mace ɗaya na namiji ɗaya muna zama tare da seatmate na namiji ne sai menene ya faru na je na mishi magana sai ya taba ni shi ke na fara kuka na ihu na tara yan class namu sai uncle na mai shiga ce mene ya faru na ce wallahi taba ni kuma yanzu ya man ciki daman an ce min namiji ya taba ni zan yi ciki na fara kuka kawai uncle na mai fara dariya ya fito bar class bai ma mu explain ba dariya yi abu ni kuma na je gida abin yana damun har sai da zan yi fara ma mama na shiga tunanin da depression wallahi ina karmi ce na shiga uku yanzu na yi ciki kuma an mun fara kar namiji ta bani me zan ci fara fada kenan na ta tunani ni kare ashe abun ba haka bane kai arena mana hankaltan da muna kanana kai lokacin har na rami wallahi san tunani. Da farko dai muna jajanta miki amma ta kuma muna taya ki alheri dan wannan ba karamin abu bane a ce BF dinki ya fito kuma ya saka laitan a cikin al'umma amma duk da haka ina miki albishir a matsayina na maji dadin ku Allah ya yafe miki inda ya harkin yi tuba taubatan nasuha zantukan ki duk wanda ya ji fa cike suke da nadama amma matsalar shine ba fa dan Allah kika tuba ba sai da jikin na ta'ayya yayi la'asar wallahi noodles ɗinki barin gaya miki sun yi nisa sun je inda baki tunani fa laifinki tabbas bai kai girman munafurci ba amma kin ga arewa an normalizing din munafurci amma ba ai normalizing din bi abba tabbas Allah mai yafiya ne kana cewa ka tuba Allah zai yafe ma amma fa social media ba za ta taba mantawa ba duk da dai an ce ke baki a social media kin fi gane kwalakwalan ki ko amma dai still wannan abu da kike gani ko zai bi ki har ƴaƴanki fa domin ita social media fa ba ta mantuwa kin ci amanar Allah fa domin ya ce wala taqrabu zina kin ci amanar iyayenki kin ci amanar ƴan uwanki kin ci amanar mutanen da kuke good time da su ƴaƴanki tun kafin su zo duniya fa kin bar musu abin fada kuma wallahi ina mai tabbatar miki sai kin yi hisabi da su ba domin sai Allah ya saka musu wannan wani kalar tsinki ne Allah mun gode ma da aka haife mu da wuri kai yanda ake gori a duniyar nan wannan ta zama maman ka ai ka samu matsala yan baya wannan ya zama muku darasi ba da abin da ya faru a duniyar nan lesson ne tunda dai harkar nan da dadi ba za a daina ba to a dinga kiyayewa fa wannan shine shawara ta kai ki sake bidiyon ki ya fito wannan shine dalilin da yasa fa manzon Allah ya baka umarni ba wai zabin ka bane dolan ka ne ka nemo wa ƴaƴanka uwa ta gari fa alaika bi zatid din wannan nata ne kawai ya fito fa je ina scrolling down naga ana threatening din wata akan cewa idan bata bada 500 din nan ba fa ita ma nata noodles din zai fito wai me yasa ba ku da hankali ne ku kananin ƴan iska ne ma wallahi sai abin ya fito gobe ku dinga wani susucewa mutane ma kwanaki ya wata ma fa ta zo ta dinga daga wa mutane hankali ku ba ku daukan darasi ne ta zo tana saba wa kanta sabulu a bayan gida fa wai an sa kyamara ne a bayan gidan bata sani ba a bayan gidan talakan akwai wajen tsayar da waya ne kai saboda ire-iren wannan dalilan yasa kuke gani kamar iyayenku suna takura muku ku kiyaye saboda abin da zai je ya dawo ba shi da kyau kuma duk duniyar nan da kuke gani ko idan ba mutane ukun nan ba karka yadda da kowa babu wani wanda zai rufa ma asiri in mahaifiyarki in mahaifinki mijinki wa'annan mutanen da na lissafo ba su kadai ne ba za su iya ci miki amana ba su kadai ne ba za su taba miki gori ba su kadai ne ba za su taba postin din BF dinki ba sai kuma bara a rasa dan uwanki na jini ba ko wata yar uwarki ta jini sex partner dinki ba bai iya rufa miki asiri ba bai ji tausayin ki ba ya zo public domain ya postin din wannan abin waje da social media is faster than you think ranki rade wace kalan kwaya kika sha da kike tunanin yan media za su ji tausayin ki ko za su daina pushing din bidiyon ni yanzu a matsayina na wama ki gane daurin dosano dan wake akwai ba an ji tausayin ki an ga muku wannan kullan da ake muku da ina za ku je din nan sanar ku aka yi ni da zaki dau shawara ta ma ki daga hanki kawai ki koma Lagos dan kin iya style ka ai wasting din talent ana ga muku gaskiya har wani izgili kuke wa mutane wanda a dinga yi muku da yaran da kuke ji
wallahi duk duniyan nan ba wani mai hankali da zai aure ki, wanda dai ba su fito fili ba su ma Allah ya kiyaye, kuma muna fata Allah ya rufa musu asiri, Allah ya shirya su ya sa kuma su daina. Shi yasa kullum muke ba ku shawara, idan ba za ku gyara ba to ku dinga yin abin nan faloki, ko kuma mata ba dama mace yar uwarku ta zo ta yi wani mess up din, maimakon ku yi mata rubdugu ku gaya mata gaskiya sai ku zo kuna daure mata gindi. Dan wannan daure mata gindi kuke ba, wai ta yi hakuri, wai kaddarar ta ce, ya ci amanar ta, ya zalunce ta, ta dauki abu mafi daraja ta bashi, nawa ya taya da ta dauka ta bashi. A gida ne fa yaran nan za su shirya su fita fes, a ce musu ina za ku je, su ce za su je gidan anta Aisha ne, while kuma wajen wani kwartan za su je, kuma tun kafin su je fa sun san me za a yi. Ba faɗan iska bane ni, amma duk yanda ake yi na sani. Tun fa kafin ta zo ya indiketin mata me za a yi, daga response ɗinta zai gane cewa ta bada go ahead ko bata bayar ba. Yau kin san me na sha in na rike ki? Ba ko ta doguwar amsa za ta bayar ba, tana cewa minti biyun to shikenan ta bada go ahead. Allah ya kai mu gobe idan lokaci ya bada dama za mu yi magana akan kwaɗayi, abin da yake jawo ire-iren wannan abubuwan da kuma laifin iyaye in particular. Wai sai ka je ki rabu da shi, za ki samu wani ga maza da yawa a gari. Yarinya wa ya gaya miki haka ake yi, wa ya gaya miki haka ake yi? Samun irin wannan fa idan ya tafi wallahi sai kin sha wahala, samun irin su sai kin sha wahala. Kar ki kuskura wata ta zuga ki je ki ce ki rabu da shi, suna nan da yawa. Samun shi da wahala yarinya, kafin ki samu ki rene shi yadda kika reni wannan wallahi sai kin ci ubanki, na gaya miki gaskiya. To ba kowane namiji ake yarwa ba kowane irin namiji ake kyale shi ba, ko ya kin masa laifi ko ya miki laifi ba sha hakuri yarinya, ku daidaita zaman ku zauna. Ke haka ake. Mafi yawanci yau zinace-zinacen da ke da yawa a duniyan nan mafi yawanci daga wajen iyayenmu ne. Dalilin da yasa na ce daga wajen iyayenmu abin yake, mun san a zamanin da yanda ake yin aure, ko ba mu zo a lokacin ba mun karanta kuma an ba mu tarihi manyan mutane da aka aurar da su ga waɗanda ba sa so, amma daga baya zama auren Allah ya mai albarka. Amma a wannan zamanin din nan ba za ku haɗa lokacin da ba da wannan zamanin ba, duk ba ɗaya bane ba, duk ba ɗaya bane ba. Idan kuna son ku aurar da yarinya na ta ce mama baba wanda kuke so in aura ba na son shi, ba na ƙaunar shi, kada ku tilasta ta cewa dole sai ta yi abin da kuke so. Kada ku tilasta ta, abin da ku kuke so ita ba ta so, abin da ni nake so wata ba ta so, abin da shi wani yake so shi wani baya so. Me zai sa ku dinga tilasta yaran ku cewa dole sai sun yi abin da kuke so? Wannan ma haramun ne. Sai kuke cewa ai yara suna fita suna zina, suna uba mai, dole za su yi zina. Kun haɗa ta da wanda ba ta so, kuma ga wanda take so nan kusa, shi zai je ya yi mata daɗin baki, ya yaudare ta da kalaman soyayya ta yarda da shi. Bayan ta gama yarda da shi ya yi amfani da ita, bayan ya yi amfani da ita to shi kenan sai ya dinga mata wannan kallo yar iska ko kuma wanda ba ta da tarbiyya. Da a ce tun lokacin da ta ce ga wanda take so ne kuka haɗa su biyu, to kun ga cewa wannan zinace-zinacen da yake yaɗuwa a duniyan nan ba za ta ma kai yanda take a yanzu ba, ba za ta kai ba. Amma saboda son zuciyarku, dole ai ni ce na haife ki, ni ce ma'aifiyarki, ni ce ubanki, dole sai kin yi abin da nake so. Shi yasa zina take yaɗuwa a duniya. Bayan shi wancan ya gama amfani da ita, ya wulakanta ta, saboda ita fa yarda ce take da shi, tana da yaƙini a kan shi cewa bai zai wulakanta ta ba, bai zai fitar da saraicinta ba. Dalilin da yasa ta ba shi haɗin kai kenan, har ya yi amfani da ita. Amma shi saboda shi bai da hankali, jahilci na damun shi, ya manta cewa soyayyar da ta haɗa su dalilin da yasa kenan ita ma ta ba shi haɗin kai. Sai ya fito da saraicinta, ko kuma su je inda suke zama da abokanai ya dinga ɓata ta cewa ai yarinyar can na riga na yi amfani da ita menene da menene. To ai ku yawanci abubuwan nan daga wajen iyaye ne. Idan yarku ta ce wa ita ba ta son wanda kuke son ku aura mata da dole, ku bacce ta aure wanda take so, saboda a daina yada zina. Ku bar yarku ta aure wanda take so, ku bar ta. In ba kwa son ku yi nadama daga baya, saboda duk nadama da in kuka yi ku kuka jawo kanku, saboda ba ku bata ta yi abin da take so ba, sai dai ta yi abin da ku kuke so. Ita ma tana da rayuwar ta ai,
yau idan kuka tafi bayan kun mutu dole ita za ta zauna da rayuwarta, za ta tsara yadda za ta yi rayuwarta. To kafin ku mutu ku bar ta tsara rayuwarta yadda take so, ko kuma in ce ku bar shi ma ya tsara rayuwar shi yadda yake so. Sai dai idan yana son ya kauce wa addinin musulunci shine za ku kira shi cewa ai wane ko kuma wance abinda kike so ki yi bai dace ba. Haka iyayen kwarai suke yi. Na yi mu'amala ta aure da mijin yayata ba su ɗaya ba su biyu ba. Mai yanzu a haka na yadda nake muku magana ban taɓa cin ko ba na son wani a cikin zuciya na face mijin yayata. Mijin yayata kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Wata rana yayata za ta fita sai ta kira ni ta ce in zo don Allah, yara za su dawo makaranta, ba su dawo gida ba kowa, na zo na jira ta, na zo na duba yaran kan ta dawo. Sai na tafi, da na tafi to ba kowa, ni kaɗai na cikin gida. Sai na cire riga, sai na yi karin kirji, sai na zauna. Ina zauna da karin kirji sai ban sani aka da mijinta ya dawo. Da mijinta ya dawo sai ya ce min ya manta abu ne. Sai to a lokacin babu wuta. Sai ya zo sai ce don Allah in zo na haska masa da waya ta, ya bar wayarsa a moto. Sai na taho kuma ban ɗaura komai, yanda nake haka na shiga bedroom ɗin. Shikenan sai yanda nake haka na shigo bedroom ɗin, sai na ce ta ina ne, ina ta haske sai ya taɓa min fuska, sai ce kai ashe ina da kyau haka. Sai na yi dariya, sai ƙara taɓa ni, taɓa min kunne, sai ce kai da ni ya fara gani ba yata ba, da ni zai aura ba ita ba. Sai na ce haba dai, ai tafi ni kyau. Irin da ya haka sai ya ci gaba da taɓa ni, irin to daga haka ba mu san shi ɗan ya angiza mu muka aikata abin da bai kamata ba. Sai ya tashi, da muka tashi sai ya tafi, sai ce tsaya tsakanina da shi don Allah ya kasance sirri. Na ce to shike, insha Allahu babu wanda zai ci. Ana nan sai ya wuce, sai ya ta dawo, sai na tafi. Da na tafi sai ya kira ni, sai ya fara min godiya, yana ce min shi bai taɓa jin daɗin da ya ji ba kamar ni. Na ce mishi yayata ba. Sai ce shi tsakanin shi da yayata ma rabo ne kawai. Kuma da ya ƙara jaddada min cewa da ni ya fara gani ba ita ba, da ba ita zai aura ba, ni zai aura. Wallahi na ƙara gaya maza, duk wata ƴa mace za ku gani a rayuwar nan uwa ce. Duk wata ƴa mace da za ku gani a rayuwar nan uwa ce. Wata rana sai an kira ta da sunan uwa. To wallahi maza mu muna ƙaunar ku. Mu muna son ku. Duk ɓacin ran mace a je a dawo. Wallahi tallahi sai dai ku ta kai ma juna cin mutunci, amma wallahi kafin ka ji mace ta yi grace din namiji ma, ta yi posting din wani abu nashi ma, voice din shi ma mara daɗi, wallahi sai kaga maza 10 sun yi kafin mace ɗaya ta yi. To wallahi tallahi maza ku canza. Mu muna kaunar ku maza, muna son ku, muna kaunar ku, dan Allah dan Annabi a zama abu ɗaya, dan Allah a daina cima juna mutunci. Wallahi ba iyakanmu da kanmu muke cinyewa, iyayenmu muke cinyewa da malamanmu na addini. Mu daina dan Allah mana, dan Allah maza mu daina, dan Allah ya zama na ƙarshe. Ku daina mai da mata dan Allah kaman wasu bola, dan Allah. Ka ce wai kai waye ce ta yi, ai baka ce ta yi ba. To maza ku daina, kuma fa iyaye ne, kuma fa uba ne, mu ma iyaye ne. Sai ce mashi ya gaya mani abin da zai gaya min kafin mi mashin din ya wuce sai mu wuce tare. Sai ya ce a'a, ni mashin din ya ta tahiyar shi, in ya gaya min zai gwada man titi sai in yi gida. To sai ya rufe gidan, da yake cikin gida ne ya ce mi mashin din ya biyo shi. Sai ina jiyowa haka sai ya sa kwaɗo ya rufe gidan. Sai ya wuce ya shiga can cikin ƙuryar gidan ya aji mashin din shi. Sai ya dawo, yana dawowa sai ya ce in wuce ki. Sai na ce masha ani ban wucewa, ina daga nan, in baka buɗe min zan yi kuwa a zo a buɗe min. Kawai sai ya sharbe min ƙawahu na kwaɗi. Sai ya ja ni ya shigar da ni wani ɗaki. Gidan ɗakuka akwai da yawa. Sai ya shigar da ni ɗaki guda daga ciki. Sai ya rufe ɗakin. Sai ya shiga wani ɗaki cikin ɗakin kuma. Sai ya hito. Yana hitowa ya yi ta wuri na zai taɓa jikina. Sai na ja da baya. Sai ya wanka min mari. Sai da kaina ya bugi gina. Sai na faɗi, ina faɗuwa sai ya bi ni ya danne ya cire min jikina gaba ɗaya. Daga ƙarshe dai ya yi lalata da ni.
sannan kuma yan min barazanar da duk faɗa ma wani sai ya riga ya bidiyo na duk faɗa ma wani sai ya watsa shi duniya. To ni kuma ina hitowa ko da ni hito an buɗe gidan kuma bayan ya ruhe shi ko da ni hito an buɗe sai ni hita ina hitowa sai na ga wani almajiri ni tambaye shi ina zambi in ya gida ina zambi in je titi sai ya gwada min sai ina wuce kiwa sai na gamu da wata mata da ita da wani mai mashin sai nika gaya mashi inda zai kai ni yace to shi bai ma san wurin ba tunda ban san inda zai kai ni ba in saukan mashi mashin sai ga matar ta zo sai taka tambaya ta lahiya sai nika ce mata wani ya dauko ni kuma ni ban ma san inda nake bacewa ma ni sai ta ce ƙarya ni kai sai mai mashin din ya dauki wannan matar son ka wuce to ashe wani dan spin defense yana can daga gehe yana kallon mu sai ya taso ya ce in taho yana tambaya ta ya an kai duk dai na gaya mashi riya da an kai ya ce ina da number shi mutumin ni ce mishi iga number da ya bani na ya ce in ba mai mashin din sai ni ba shi number yasa ya kira shi sai ya ce mishi yana buƙatar shi yana nan wurin yan dai mashi kwatance yana nan yazo yana buƙatar shi sai gashi ya zo sai ya ce in maimaita abin da ni ce bayanan sai ni maimaita mashi ya ce iya an salaihin shi inda hakan yayi hakan sannan kuma sai ka tambaya ta yayi da ni ba ya ce ga in gaya ma kowa ba tun gaya ma kowa sai yayi watsa ni duniya sannan kuma sai mun ka zo wurin yan spin da sun ka ce in bada number babana na bada number babana an ka kira shi daga ƙarshe dai har dai ga munan Allah ya kawo mu nan human rights gashi kun zo a wannan kungiya ni kuke so a ni dai ga ta rayuwa ina so a kwatan mai yanci na akan lalata min rayuwa da kar ku manta wallahi tallahi yan matan da ka soyayya da teloli ba karamin hankuri gare ku ba ba karamin tsoron Allah gare ku ba wallahi kuna hankuri da su ba na rantsi da girman Allah zama da tela sai ka kai zuciyarka nisa wallahi tun daga saurayin kaunata imani ya shige ni ya ratsa ni teloli na rantse muku da Allah ku canza halinku tela dai ya kai ki kawo mai dinki ya cika drawer shi da kayayyakin mutane ya ruhi ki kawo mai dinki ya ce miki wallahi tallahi kina samu naira daren sallah ya bude wardrobe ya bude drawer shi ya kada kayanki ya ruhi ranar sallah da an cinka yake sheka da gudu ya shige ciki ya ruhi a ce miki benan yanzu mataloli da sun kai masters na rashin gaskiya da rashin mutunci sai ya hada kaya ne ya tai shagon aboki ne yayi ni can yana dinki aboki ne yazo shago ne yayi ni yana dinki ki yi mayawa dubu ana ce miki yana makaranta ko ana ce miki yana gida bai hito ba yau bai da lahiya yana can wani shago ke ya miki siyasa ya anshi kudin dinki complete ko ya anshi rabi bai anshi rabi ba ita wagga da ta kawo ta hana mai ko sisi tace sai ya hada ta bashi kuɗi kayanta zai kokari ya hada ya anshi kuɗi yana can wani shago yana kokari ya hada kayanta ya basu ya anshi kuɗin da tunda kiya riga ya kashe kuɗin ki ba hada kayan ki zai yi ba wallahi teloli ku canza halinku ku canza halinku wallahi tunda Allah subhanahu wataala ya halice ni ban taba ganin mutum wanda bai da alƙawali ba wanda bai kunya ƙarya bai tsoron rantsuwa irin tela ba tela kina iya zuwa an saka yanki ya ce wallahi na rantse miki da Allah na gama som ɗaya na ya rage som aka yi ko na rantse miki da Allah bit kawai ne me bit ɗaya ne ka jira na riga na gama kayanki na rantse miki da Allah da zaki yi zuciya ki bude durowar shi na rantse miki da Allah sai ke isko a tanwaki ko yanka ta bai ba wallahi ko shi yasa ni mamakin nake wani irin addini na su kai tele ya dinga zabga miki rantsuwa na rantse miki da Allah ko ubanki a tele ya magana ki ce mai to baba in tele ya ce miki Allah gudana ke da saboda kin riga kin san Allah gudana wallahi yan matan teloli da matan aure waɗanda ka auren teloli wallahi na daga muku wallahi ba karamin hankuri gare ku ba tun me iya hankuri da tela saboda magana su in sun ka miki magana 1000 da kyakki samu 100 ta gaskiya rashin alƙawali ya ƙare kan tela sannan ba su gudun rikici in sun ka miki rikici in kina ɓace su tsabba su miki magana sun riga sun cuce ki in tela yan maka wani bakin ciki ka rasa shin kuka na za kai wallahi in tela yan maka wani bakin ciki ko kai kuka baka ɗebe takaicin bakin cikin da yan maka ki zauna ki yi kuka wallahi teloli ku canza halinku ba ku da kirki ko misala zaratin ni antilobi na haɗi shekara 3 teloli na gana min azaba har yanzu na kasa yin telan kwarai
sai na ya tela rimi na fara yabo ne sai ya zo ya ishe mini bakin ciki ya gwada min ashe mace ta haihe shi. Sai na samu tela rimi kamar dan namiji sai yayi zaune ya mini wani irin jahilci ya tabbata min da cewa mace ta yi naƙo da shi. Saboda haka wallahi teloli ku canza halinku, ku canza taku. Ke ma in banda baki da hankali ki kawo kaya azumi na 25 ya ce miki kina samun dinki ki ba kayan ki wace irin kwaya kika sha? Wace irin kwaya kika sha? Ki zo ki kawo matela dinki. Kina kallo ƴan uwarki mace ta mai kira biyat bai dauka ba, kiga wagga ta kira bai dauka. Sannan dan kina takwala ki bari ya ci gaba da daukar measurement ɗinki, ki doki kayan ki bashi. Kina tunanin wayannan matan da sun ka kira shi gaba ɗaya bai dauka ba, halake duwawun ki kwari ya he duwawun su, ko kuma su duwawun su zane gare shi, ke duwawun ki abbe da zane da in kin ga kira shi baban ki ya sai mai tela halala in kin ga kira shi zai dauka. Tela ko ubanki ka dinki ki dai yi hankuri hajiya. Wallahi ko mijin da zaki aure a tela na rantse miki da Allah da ran sallah yana iya gunka miki bakin cikin da sai ke kwana 3 kina yawo da hijabi. Ni tsakani na da teloli masihwata da hitina mai uwa da uba. Saboda haka ni na gaji da bakin cikin teloli, na gaji wallahi kun kawo min nan.